Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. ‘Yan uwana musulmi ina muku barka da safiya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya kamar yadda muke lafiya. To Allah ya sa alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka haɗa mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka raba mu da shi, sharrin mutum, sharrin aljannu, sharrin dukkanin abin ƙi Allah ka kare mu, tsautsayi da asara Allah ka kiyaye mu. To ‘yan uwana musulmi, ga wani sirri nan yau ma mun sako muku shi, kuma daman a farko mun yi muku bayani mun ce dukkan wani sirri ba ma taɓa kawo muku shi a cikin gidan nan sai mun jarraba mun gani. To wallahi tallahi in kai wannan mun yi shi, mun bayar an yi, mun yi, mun bayar an yi, wallahi wannan ba kokwanto. To misali akan dai korar mutum ne a waje. Kaman mutum in baya, kaman mutum in ina wani rashin adalci a waje ko kuma rashin mutunci da sauransu, ko kuma ina wani abin dai da ba kyau dai ina yi a waje, to za a iya korarsa daga wajen. Ta cikin sauƙi za a kore shi daga wajen, zai tattare kayansa ya bar wajen. Amma fa mun fi so don Allah don Annabi a yi shi a kan gaskiya. Kar mutum ko dan kana jin haushinsa ko dan kana jin ya ma wani abu ka yi mar wannan aiki. Wannan aiki mai matuƙar ƙarfin gaske ne. Don Allah don Annabi a yi shi a kan gaskiya. Muna jan hankalinku ‘yan uwa, wato shi kamar yadda nake gaya muku ne, shi aiki irin wannan, mu da muka bayar aiki irin wannan, to in har mutum bai yi shi a kan gaskiya ba, to fa kamar yadda nake gaya muku ne muna da kamasho a ciki, ko ba haka ba? To don Allah don Annabi mu a yadda muke so a yi wannan abu, a yi shi a kan gaskiya. Saboda mutane akwai marasa adalci da dama wanda ba sa ganin girman manya, wanda ba sa ganin girman na gaba da su da sauransu, da wulaƙanci, da cin mutunci, da tozarci da sauransu. To duk akwai su, mun san da su. Mun san da su. To wannan sirri dai gashi nan mun kawo muku shi. Wato misali ga nan munjaye, muntaƙim ɗin kenan yadda ake son a yi abun. In aka rubuta a farar takarda, to sai a samu wannan munjayen za a buɗe fa da kuke gani. Wannan munjayen shine za a buɗa sai a sa sunansa, sai a yi laya. In aka yi laya sai a samu, amma misali rubutun da za a yi, a mun afuwa, rubutun da za a yi da ƙwai ake yi. Za a samu ƙwai sai a fasa shi, sai a jijjiga, sai a kaɗa shi ya garu sosai. To sai a rubuta, sai a rubuta a cikin wannan munjayen. Da ƙwai ba, da ƙwai ake rubutun. Za ku fahimce ni da Allah sosai. Za a sa, in aka sa sunansa sai a yi laya guda ɗaya. In aka yi laya guda ɗaya, to can misalin ƙarfe 12, misalin ƙarfe 12 kenan na rana. In aka yi misalin ƙarfe 12 na rana, misali rubutun dai da daddare ake yin sa. Misalin ƙarfe 12 na rana sai a ɗauko layar, sai a samu, sai a ɗebo gawashi. In aka ɗebo gawashi sai a sa layar a ciki. In aka sa layar a ciki, shi kenan ai kun ga zai ƙone. To wannan layar tana ƙonewa shi kenan. In Allah ya so ya yadda sai ya bar wajen ko kuma sai ya bar garin. To don Allah don Annabi a yi shi a kan ƙa'idodi ba wai a kan zalunci ba. Gashi nan wannan mun kawo muku ne fi sabilillahi. Da Allah da Annabi a daure a jarraba kuma don Allah a yi shi a kan gaskiya. Muna ta jan hankalinku dai sabida abubuwan sha'anin rayuwa da sauransu. To gashi nan dai wannan mun kawo muku shi. Allah ya bamu sa'a, Allah ya sa mu dace. Allah ya shige mana gaba. Waɗanda suka kawo buƙatar su na alkhairi Allah ka biya musu. Kowa da kalolin buƙatun sa na alkhairi Allah ka biya mara. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akhrina bi nuril ilmi. Allahumma aftahna abwaaba fadlika wa yassir alaina khaza'in rahmatika. Rabbi zidni ilma wa aqlan wa fahman ala qira'ati kitabakal karimi wa kalamaka bil haqqi rabbil arshil azim.